akwai wasu mata wanda wannan badalar ana yin ta ba a nan ba. Mun tafi aikin hajji, mun fito cikin harami, waɗanda suka san harami, a harabar harami ga Ka'aba, mun fito mun gama dawafi, mun zo mun zauna muna zaune ni da kawayena muna nan, sai ga wasu mutane daga nan wurin suna hirar da naji suna yi kawai sai na maza sai na juya ina kallon su, saboda sai na tunani a dai irin wannan ɗakin Allah mai alfarma baka ji kunyar faɗin wannan magana ba, ni ma bazan ji kunyar kallon ki ba. Sai na juya kawai sai nake kallon ta, sai take ce musu kawayenta, sai take cewa kun san wanda ya biya man maka kuwa? Sai suka ce mana mijinki ne. Sai ta ce a'a wallahi saurayi na ne ya biya man. Sai kawayena sai suka ce saurayinki kuma? To me kika ce ma mijinki? Sai ta ce banzan. Kuji wai banzan ce mai ne a wurin aikin mu aka bamu kujera. Yana daga cikin abin da mazaje da yawa ma suke hana matansu aiki kenan. Ya tace banzan ce mai ne a wurin aikin mu ne aka bamu kujera. Tace kuma ina gaya muku yanzu ma da shi muka zo. Tace idan mun tashi zamu je Dubai, zamu je ina, ta rika lissafa. Sai suka taba ta sai suka ce ki duba kiga ana kallon ku, ana kallon ki. Wai ni kenan, saboda na juya ina kallanta ko kyafta idanuna ban yi, na juya ina kallanta. Sai ta wai wata ce kala kyalan munafukai, kowa ya ji da kanshi, kowa ma ba abin da yake yi kenan ba. Wallahi amsar ta bara kenan, ta ce kowa ma ba abin da yake yi kenan ba, ni ina ruwana. Sai a zuciyata na ce wallahi ko ba za ki ji komai ba dan na kalle ki, domin har dai baki ji kunyar Allah ba, sannan a irin wannan wuri ki iya furta wannan kalami. Ai kuma wannan sai addu'a, sai dai mu mata fatan shari'a. Sai na jiyo sai nake ce ma kawayena, sai na ce kai, na ce ni fa Allah ya sani, na ce kun ji abin da wannan bayar Allah take, na ce na rantse da Allah ba zan iya tafiya ba sai na je na same ta. Suka ce ke kenan mai karambani, wata rana sai kin sa an mana duka. Na ce wallahi Allah ba zai ba da iko ai mana duka ba. Na ce to yanzu mu nawa ne ma? Na ce in aka yi mana, na ce sai ku bari a dake ni, na ce sai ku bari a dake ni, na ce aka zo duka na ba za ku tare mun ba. Suka ce wallahi wata rana za ki dauko abin da dai ba za ki iya tare miki ba. Na ce to wallahi in ba za ku bar ni zan je. Muka gama abin da zamu sai naga sun dan tashi sun tafi, sai na tashi sai na bi su, sai na ce assalamu alaikum. Na ce suka amsa, sai na ce baiwar Allah baki gane ni ba? Ta ce ina ko zan gane irin a wulakancan nan. Sai na ce ni ce lokacin da kike bayani nake kallon ki, kika ce a kyale munafukai. Na ce ai ni ce. Ta ce Allah sarki. Ta ce o nan ma biyo ni kika yi, to sai mu tafi. Na ce a'a ba bin ki sani ba. Na ce baiwar Allah nasiha zan baki, na ce ki ji tsoron Allah. Na ce na san duk abin da zan gaya miki ba wai baki san shi ba, amma ina tunasar da ke ne ki ji tsoron Allah. Na ce na farko dai kin saba ma Allah subhanahu wataala, kina soyayya da wani sabanin mijin, sannan har kika iya keto wata ƙasa da wani wanda ba muharramin ki bane, sannan kuma kika yi ma mijinki ƙarya akan cewa a wurin aikin ku aka baki kujera. Nace sannan bayan nan din kuma za ku wuce wasu ƙasashe ku je ku yi badala. Nace baiwar Allah ki ji tsoron Allah, baki sani ba daga nan din zaki koma ƙasar ki ko ba za ki koma ba. Nace Allah kaɗai ya sani. Nace wallahi in baki tuba kika mutu a haka, ke kanki kin san makomarki. Nace na barki lafiya. Munafukai dai a dai ji da shi, wallahi tallahi a dai ji da shi kan ta hau fada ta abin nan. Nace ni dai wallahi alhamdulillah. Nace ya rage naki, kuma ina miki fatan shari'a da ke da ni da kowa ma Allah subhanahu wataala ya shiryar da ni. Na dawo sannan na samu relief a cikin raina, amma kawai wani abu ne yake ta taso man a cikin raina. Naga idan na kyale wannan abun kwamma in mata magana ko ni zai faru ya faru, saboda ta yiwu a ce sanadiyar kila maganar nan ya kasance Allah subhanahu wataala ya shirya da ita. To da yawa daga cikin mata abin da suke yi, mata mu ji tsoron Allah. Mijinki shi kadai ne mijinki, shi aka yarda, ko da yana cutar da ke sai dai in ya sake ki ke wallahi, ko da mijinki ya sake ki a matsayin ki na bazawara, wallahi in ke ba kowa zaki kula ba. Ke a matsayin ki ma na bazawara, kin taba aure, a ce yau wannan ya zo wurin ki, gobe wannan ya zo wurin ki, ai ba girman ki bane, ba kuma kimar ki bace a ce ma kina kowa kina kula shi, balle kuma a ce da auren ki. Allah ya shiryar da mu.